Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma. Wanga sako ne mai matukar mahimmanci da dukkan matashin Niger wanda ya san abun da yake kuma wanda ile da karawa kuma. Kun ga waɗannan motocin na sojawa waɗanda aka kirkira a Niger, waɗanda ake yi aka kuma hada a Niger, kuma made in Niger a 100% da ake kirkira. Muna tura sakonmu da shugaban kasa, muna tura sakonmu da ministan cikin gida, da ministocin harkar kasuwanci, da ministorin harkar kirkire-kirkirar sauransu. Mu matasan Niger, wato muna buƙatar a bamu dama, ko ma ba a biya, mu saka mu ma mu bada namu contribution akan waɗannan harkar kere-keren. Ni wallahi na ɗauki alƙawari, in dai an bani dama, wallahi zan dawo Niger, billahi lazi la ilaha illahu, in bada nawo contribution wajen haraka waɗannan kere-keren. Tun jiya bidiyon da ni na ga mutane na ta cewa Habibu ai mun sha faɗa maka ka dawo Niger, ka dawo Niger ka shiga waɗannan kere-keren da kake yi a Turai. To wallahi ni ina ba da goyon baya na wa 100%, kuma na tabbatar da duk matasan Niger kin da za su iya bada nasu goyon baya akan waɗannan kere-kere din. Waɗansu masu sudir ne, waɗansu electrician ne, waɗansu technician ne, waɗansu montage ne suke yi, waɗansu duka dai abun da ya dace. Wallahi ni ina iya bada lokaci na daga shekara 1, shekara 2 har shekara 3 mu bada namu contribution wajen hada waɗannan hada-hadan motocin da kere-keren motocin. Ni dai gani kandida na bada tawa ƙuri'a, kuma in yau an ka kira ni, wallahi yau ina demiso ne a inda nake, wallahi in zo Niger kuma in bada nawa gudunmawa akan waɗannan kere-keren. Kenan matasa, muna kira gare ku, wannan bidiyon namu ne, na wakilci dukkan matasan Niger. A biɗe su waɗanda suke ƙasashe daban-daban, waɗanda sun iya waɗannan ƙere-ƙeren, waɗansu desan suka iya na ƙere-ƙeren motoci da motocin zamani da ƙyan adaidaita sahu ma, hatta an adaidaita sahun ga na banza. Yau in aka ce za a yi shi made in Niger, maimakon a so shi da wata ƙasa yana kute kusan miliyon nawa, 'yan miliyon san ko 'yan miliyon sisan ne. Mu ma karan kanmu cikin gida muna iya ƙirƙira shi, inda za a ƙirƙira waɗannan motocin na sojawa. Mu ma muna iya kirkira namu kyan a daidaita sahu. Dan Allah a taimaka ma ƙasa, a taimaka ma matasan nan. Dan Allah a taimaka ma ƙasa, a taimaka ma matasan nan. Dan wallahi rayuwar da muke yi ƙasashen waje, ana samun kuɗi ya, amma menene zamu mu ma mu je mu bada namu contribution game da ƙasanmu. Duk wanda yake d'accord, ku tura wannan bidiyo din ya kai da dukkan kunnuwan manya. Na tabbatar da suna kallo na, suna saurare na. Duk wani shirmen da muke wannan mu aje shi gehe. Yanzu batun ƙasa ne ake, batun zancen ƙasa ne, batun mu zaka mu gina ƙasanmu da kanmu ne. Zaman ƙasashen waɗansu ya ishe mu, in ma kuɗi na yake samu ko menene a ho mu kai mu gina ta mu ƙasar dan saboda ƴan bayan mu su ji daɗin ta gobe. Barakallahu fikum. Partage la video les gars.